yanzu dai za mu iya cewa labari da dumi-duminsa dangane da batun jihar Kano. Makomar da APC ke ciki a jihar Kano, gwamna Abba Kabiru Yusuf ya gana ta musamman da Abdullahi Umar Ganduje a tsohon gwamnan jihar Kano. Ganawar sirrin dai na zuwa ne yayin da ake expecting din cewa wasu fitattu za su fara ficewa daga jam'iyyar ta APC, ciki ko hada mawakin jam'iyyar APC Dauda da muka hutu rarara, duk da bai tabbata ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, barkamu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin sharhin labaran yau da kuma tattauna dangane da al'amuran siyasa, sharhi kan al'amuran yau da kullum. Ku kasance da tashar taskar malamanmu, kuma ku danna subscribe, ku danna alamar ƙaraura, ku yi like, ku aje comment da ra'ayoyinku a ƙasan wannan bidiyo. Gwamnan jihar Kano Abba Kabiru Yusuf dai da tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje sun gudanar da wata ganawar sirri a birnin tarayya Abuja domin tattauna batutuwa da suka shafi siyasa da kuma abin da ke addabar jihar Kano, ciki ko har da yawaitar sauya sheƙa daga APC zuwa wato sabuwar jam'iyyar wato ADC, da kuma rigingimu na masarautar ta Kano, da kuma wato gurbin mataimakin wato batun mataimakin gwamnan jihar Kano, mataimakinsa wanda Abdullahi wanda wato Comrade ya yi ritaya kuma ya yi murabus ya ajiye. Amma dai tun da farko wato a ranar Talata Ganduje ya gana da shugaba Asuwaju Bola Ahmad Tinubu, inda wato ya yi masa wato bayanai akan halin da siyasar jihar Kano ke ciki, musamman ma ficewar tsohon dan takarar gwamna wato na jam'iyyar APC wato da Nasiru Yusuf Gawuna, da kuma damuwar da ke kan wato yiwuwar ƙarin wato masu sauya sheƙa a nan gaba. Har yanzu akwai tabbaci, akwai kuma batuciya na wasu 'yan majalisu da dama da wasu fitattun 'yan siyasa a jihar Kano za su ci gaba da sauya sheƙa. Majiyoyin dai sun tabbatar da cewa Ganduje ya nuna rashin jin daɗinsa kan abin da ya kira wato rashin tuntuɓa daga wato fadar shugaban ƙasa kan harkokin jam'iyya a Kano, wanda ya ce yana da ƙara wato ta'azzara rikicin cikin gida. Yayin ganawar wato shugaban ƙasa an ruwaito cewa wato Tinubu ya ba da shawara a baiwa Gawuna muƙamin minista, sai dai Ganduje ya ce hakan wato ya makara domin Gawuna ya riga ya koma jam'iyyar ADC. Game da rikicin masarautar, Ganduje kuma ma'ana ya goyi bayan Aminu Ado Bayero a matsayin sarkin Kano, yana mai kira ga a gaggauta warware matsalar domin ma'ana kada ta shafi shirye-shiryen siyasa na zaben wato 2027. Dangane da gurbin wato mataimakin gwamna kuma wato za mu iya cewa Gandujen ya sake jaddada buƙatar a duba yiwuwar naɗa Murtala Salangaro domin tabbatar da wato haɗin kan jam'iyya. Domin ana ganin cewa muddin ba a tabbatar da Murtala Salangaro ba fa za a iya samun damuwa, domin shi ma kowane lokaci daga yanzu zai iya ficewa ya bar jam'iyyar ya koma kuma tafiyar wato ADC. Bayan wannan tattaunawa an ce shugaba ƙasa wato ya umarci Yusuf da kuma wato Ganduje domin nemo matsaya guda ɗaya kan batutuwan. Majiyoyi wato masu tushe sun bayyana cewa gwamna Abba ya isa gida wato Ganduje inda ke wato gidan Ganduje inda ke titin Mele Silesius a Asokoro Abuja da misalin karfe 1 na dare. Ranar Talata rahotanni sun ce an tattauna wato yadda za a dakile yawaitar sauya sheƙa ma'ana daga APC da kuma barazanar da ake yi wa jam'iyya, wato wasu wato ke ƙoƙarin wato sake ficewa a Kano ɗin, tare da neman mafita kan rikicin masarautar tsakanin Muhammadu Sunusi na biyu da kuma Aminu Ado Bayero. An kuma wato ruwaito cewa Ganduje ya shawarci gwamna da wato ya yi la'akari da wato naɗa Murtala Salagaro a matsayin mataimakin gwamna domin daidaita jam'iyya da kuma ƙara ƙarfinta a zaben 2027. A nasa ɓangaren dai gwamna wato Yusuf ya nemi wato Abba Kabir Yusuf ya nemi ƙarin lokaci domin tuntuɓa kafin ɗaukar matsaya kan batutuwan. Za mu iya cewa ganawar dai wato wadda aka yi ta a kusan ƙarfe 5 dare a Abuja tana da nasaba da ya za a yi a warware matsaloli da kuma rikice-rikicen jihar Kano. Akwai rikice-rikice da dama wanda wato an dai yi nazarin cewa watakila shi ɓangaren Abba Kabir Yusuf yana da ƙoƙari ko kuma ra'ayin cewa ya zaɓi mataimakinsa ba Garo ba. Amma wasu na kallon cewa zaɓar Murtala Salangaro shi kaɗai ne mafita a jam'iyyar ta APC domin ta ƙara ƙarfi, wanda ma suke kallon cewa ƙila shi Abba a tunaninsa yana son algon ciyaman ne, ko kuma wasu daga cikin ko kuma wato shugaban majalisa na jihar Kano a yanzu. Amma yanzu dai maslaha da kuma zaɓin Ganduje shine Murtala Salangaro, domin kuwa an riga an samu matsala ta fuskar
fuskar yadda Gawuna ya samu ya fice, wanda hakan bai yi ma shugaban ƙasa wato daɗi ba da kuma su gwamna wanda suke kallon cewa ficewar ta Gawuna musamman ma yadda ya kasance tsohon ɗan takarar gwamna kuma yake da ɗumbun mutanensa. So wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Ana kallon cewa shi ne batu na farko ma da ya fara wato hargitsa hazo wato a wannan siyasa da kuma batun canje-canjen sheƙa. Musamman ana ganin cewa Gawunan ya fi Garu dubun dubatar mutane. In kuka lura lokacin da aka karɓi ma wato Gawunan, an bambanta yanayin karɓar Gawunan, wanda Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da kansa ya girmama wannan tafiya, ya kuma girmama shigowar da Nasiru Yusuf Gawuna ya jam'iyyar ADC, inda ya ware masa lokaci na musamman. So bayan an gudanar da taron karɓar madugun da kuma karɓar wato katin shiga wato ita jam'iyyar ADC, daga wannan lokaci shi kuma wato Kwankwaso ya sake shirya wata rana ta musamman domin a tarbi Dakta Nasiru Yusuf Gawuna. So a taƙaice wannan yana nuna mana cewa an mutunta Gawuna a wajen shiga jam'iyyar ta wato ADC, wanda kuma aka ba shi dama ya je mazaɓarsa cikin al'ummarsa, kuma tuni an ga yadda al'ummar wato mazaɓar ta Gawuna suka nuna masa goyon baya da haɗin kai. So iya wannan kawai za a iya cewa yana ɗaya daga cikin abin da ya ƙara girgizawa da ma rikita ita kanta jam'iyyar APC wadda Dakta Nasiru Yusuf Gawuna ya baro. So tun da daɗewa dama ana ta wato bayanai kan cewa ya kamata Gawuna a ba shi wani muhimmanci ko a ba shi wani muƙami, ko kuma dai a mutunta shi a lokacin da ya rasa waccan kujera domin a rarrashe shi. Sai dai a wancan lokacin ba a yi ba, sai bayan dogon lokaci Tinubu ya ba shi wato wani muƙami wanda yake kula da wani bankin wato Montaj, wanda kuma daga baya wato shi Gawunan ya aje wannan muƙami ya kuma rungumi tafiyar ADC. Wannan dalilin yasa da Abban da Ganduje suka runguma zuwa wato Abuja domin tattaunawa ta musamman da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu kan warware wannan matsala da kuma gano menene asalin abin da wato ya janyo masa wannan matsala, inda kuma tuni wato Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya buƙaci da a ba wa Gawunan minista. So amma a lokacin da ake ƙoƙarin cewa za a ba shi ministan nan, so Ganduje ya riga ya san menene Kano, kuma ya san me ke faruwa, ya riga ya ma san wato shi Gawuna ya riga ya fice daga APC, so tun kafin ya zo ya karɓi katinsa na ADC. A taƙaice dai kenan ana nufin cewa yanzu lokaci ya ƙure da za a iya ba wa Gawuna wani muƙami ko kuma a dawo da shi wato cikin jam'iyyar ta APC, domin kuwa yanzu ya riga da ya yi nisa kuma har an karɓe shi a ADC. Ku bayyana mana ra'ayinku kan mafitar da kuke ganin ya kamata APC ta ɗauka, wa ya kamata a ba mataimakin gwamna domin samun daidaito, domin kuma tabbatar da cewa ƙarfin jam'iyyar na APC ya dawo a jihar Kano, ko kuma kuna ganin ba za ta sake wani tasiri ba. Ku bayyana mana ra'ayinku a comment section.